To wa ya kamata in zaɓa? Don fa in yi zaɓen nan na je na yi gwagwarmaya na yi katin zaɓe. Kai, wa ya kamata in zaɓa wannan zaɓen mai zuwa? Ni fa kaina ya kulle. Kai. Katsina za mu bi ka gwamna Rabu kai ya ba wa dama. Kai ku bani tambarina, ni yaban gwanina, kalamunina, gwamna na Katsina, wata nuna na rarra duk rana, haska gona gaban ganin gabana, dozalina kai na gudan ubana, duk rada kai ta asanta, ruwa da buda, da kwasai da moda, gangami a gada, ruwa ta haihuwar da, ko da wai karka ba ta jirge kifi, da dai an ce shagu bai da zafi, sadauki kuwa arziki shi kai. Kaga dan iskan yaran da muke tunani Wallahi ga kuma can. shege ko me yake tunani oho mu Mu je mu je ji da mu dan iskan mu je mu da. je mu ji me yake Jini a da ƙarfi, yan sagirin malumfashin namu su. mutumin ya ne akai mun da zan muke ta neman ka Ni? to nan me tunani me kake nan gurin Kai dai bari. Ina nan ina tunanin wai zaɓen nan mai gabatowa wa ya kamata in zaɓa. yanzu kai ka rasa wanda za ka zaɓa wanda kana kanka kan kihi ne ko na kanka yanzu kai ka manta alherin da wannan bayan Allah suke mana yanzu wannan waye da ta dukkan umar ladda wannan kuma Alhaji Tukur Tingilin wannan fa Alhaji Muhammad Abdulrashid Chairman Aiman Bread yanzu da ka manta alherin da suke mana ba da kai bane muka je nan stadium aka sa kohin gasar kwallo wannan mutumin Alhaji Muhammad Abdulrashid shi ho ya sa wannan kohin muka je ka ci shinkafa ka sha lemu don ubanka ba ka shan lemu ba sai a wannan lokacin amma dan ka rena har Aiman Bread ka je ka ci a wannan dan ka rena mutane ba ka san kai ba ka da hankali iki ne kai ka rasa wanda zaka zaba ga da ta umar da haka ce wai kai ka manta wanda zaka zaba ka je mu je karkashin wannan bawan Allah Muhammad Abdulrashid house to house ka manta muka je aka sa koyi aka ci house to house karkashin za a yi wannan zabe amma kai haka ce ka manta wanda zaka zaba to kai tunani mai kyau kanka in kanki shine zai dawo daidai ka je da ta umar da ka zaba wannan shekare da ta dukkan umar da ka ba jina da mashin Allah sakare ka house to house ba shi ga sa Allah sakare ba shi Abin mayiri dijan da karaba da dama, ka tuna kai ta ba wa dama. Gara dira da isa gudun a dangane fiye, dan amina mazu titi. kai da sabai kidan uban sherawa sabai kida Ali da alsahabinsa ‘yan gidansa yayye. Kun sada ni da mahumai da mun fahimta mu ma. Ka tuna kai ta ba wa dama. Ai sallamu duka ‘yan uwa ku taso. Ka tuna ƙauyuka da birni batu na zo na feso. Lallashi ya ba wa duk rabu ya yi yarda ya so. Ba allon almayir idimin fahimta mu ma. Allah kai ya ba wa dama. Kila wasu sun fahimta za su gane kan batuna. Rabu ne yake da izinin a wuni ko a kwana. Yarda duka sa ilahu arzikin mu shaida juna. Rabu mun bi duk Dukka Umar Radda, injiniya Tukur Tingilin house to house. Alhaji Muhammad Abdulrashid Chairman Aiman Bread shi ya ce mu faɗa muku da ta dukkan umar ladda house to house